إسلام دينا لأن الله يدفن إسلام شيني أدين تقول وان يشيك إسلام فيك تيمين مسلم. قال ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره لهذه الآية: هذه أكبر نعم الله عز وجل والتي خصني من الله بها نعم جو نعمة على هذه الأمة وأن الأمة تعالى الله حيث أكمل الله تعالى لهم دينه فإن الله يتكلم الدين فلا يحتاجون إلى دين غيره وأن بابا بقاش ولا الدين بل الإسلام ولا إلى نبي لأن بابا بقاش ولا النبي غير نبيهم صلوات الله وسلامه عليه بنت أسوك الله صلى الله عليه وسلم بقاش wannan nasiya wallahi wallahi a cikin zaba kada ba ma bukata da nabi Allah bai turo mana ruwa me kake fada kiran sallah in dai kana cewa ashhadu anna malika rasulullah shi ke da dubu mali wai ke bada wannan baro ba jimi ko baro ba jima baya bada wannan to yana ka bari kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah kuma yake ce mu ajina manzon Allah mu dauki na wani ai bai yi ba kuma duniyar mun da riga sun yanke maka hankali kuma Imam Malik a gurin da gangane shi in ka duba da buyu da buyu da ahlul hadisi da kuma daga da maganganun masha Allah masha Allah man arada najata fa alayhi bi kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam dai kuma wannan hadisi ba bai ce haka ba az-sunnatu takina qulubin man hakimaha najaa wa man takallafa 'anha ghariq babe ce wa manhaji ba wanda ke da kada wannan babban nima ce ba ma bukatar wani annabi banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hada ja'ala Allah khatam al-anbiya wanda shi Allah ya sani kamace annabawa shine Allah sallallahu alaihi wasallam wa ba'athu ila al-ins wal jinn yana daya daga cikin abubuwan da shari'a Allah sallallahu alaihi wasallam take banda shi sai Allah ya turo shi zuwa ga mutane da annabi gaba daya ومال يجي فلا حلال إلا ما أحله وبابو أنا حلال في أبنى أن نصى الله صلى الله عليه وسلم شيكما أمياته الله بنا تشيني رسول الله ولا حرام إلا ما حرمه وبابو أنا حرام في أبنى من ذلك شيء حرام فإن يجي حرام يساني أنجمة كما تنسى أبنى أن نصى الله صلى الله عليه وسلم حرام وكما يجي حرام to kuma kuma ma ce ka zaku wata sunna ce ma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ijtihadin malamai Allah ya rubuta kai da alkhairi wani sai ce eh ayi wani kuma ce a haramun in kai ka aika ta haramun kuma wani saboda bakin basira sai ce a wanda ya ce haramun din mai shi ya kamata mu bi misali ne ta akwai wata sunna daga cikin sunnoni annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi sai a masallaci yana kurba a makarar da kuma na kuma bidan sosai su dai kuma tsani ne kuma masallaci ya zauna annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa da kurban shi sai kai su dai kai da na raka ne ki a ki ta shi ne sai ce kuma idan dai ku yi kuma masallaci ya samu ma ke da kurba ki sallar raka biyu amma ya ku kenya kuma kamar bijabi kuna abdullahi sun yi aiki da wannan sunan kuma abu da yake kudi kuma ya alhaka bi wannan kuma shi ne mazaban jumhur malami to ba ka samu sai a ce maka wannan maganar kai na kula lokacin imam yana kan minbari yana kuduba haramun ne kuma kan ba jiya maganar da kai ke da haramun kada mana yake cewa nan fala halala illa ma ahallahu wa la harama illa ma harama kuma ya haramta ina dalili akan cewa haramu kuma ka gamsu cewa eh haramu ne kada mu mushiri inni original mushiri saboda me Allah ya sharanta maka ibada annabi sallallahu alaihi wasallam ya sharanta maka ibada maka tawfiqan Allah ba amma ka gamsu da ruwa ina bambanci ka da wanda kake cin musu mushrikai ina bambanci babu ba wannan shi ma shirka ne ittakhadhu ahbarahum wa rubbanahum arbabam min dunillah wal masih ibn maryam
إذا قلنا ذي ما اتخذوا أئمتهم ومشايخهم أرباب من دون الله. وأنا عجيب لها في كل ما أما بوك تامو أي يا ما تحل تامو فأبنى أن لا يحرم تامو يدار كل حرم تامو فأبنى أن لا يحرم تامو يدار إيه مليكي فتلك عبادته. إذا كنت قولا كان بوك تامو من إندية كنت قولا كان بوك تامو من أهله كنت قولا كان بوك تامو طرقا لديها لماذا أنا أتكلم عنه؟ هو مثلا كذا كأهل السنة، ثم إذا لقي كل أي من السنة، ومثلا لازم ينكر هذا الكلام. إن كل ما كان أتى أتى كتير ولا ما كان من الله صلى الله عليه وسلم بيت ما كان أتى كل كم من كتير من الله صلى الله عليه وسلم. هو أشيء ما نقوله ما كان إيش أول كرمه إنتهي من الله صلى الله عليه وسلم أصلي في هذا الكلام. شو إذا كل ما كتير كلام من الله ما مالكيا. إمام مالك هو بنيا ما يلعب في الجيل. دور إذا إن تبرع الذين توبوا إلهي من الذين تبعوا إن من يجا نابا بني بني إن الله في ومن يشاك في رسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونخزيه جهنم نقلنا في جهنم وذي جاهزية بمذاق مالك إمام مالك إمام مالك inda ana dauki ma zai kuma sai ka ga yara ba mu yi to kada dalle mu ji Qur'an Allah bakar kiyama ta zo ta tashi da zuwa yin manka take cewa ita na bi zo ta farka bar mu kuma ga sai mutum ya tashi tutan ba wa Allah yake wannan jumla kai on da kai inda wala halal illa ma ahallu wala harama illa ma harama amma na fadi a gurin ahlus sunnah sak dan in ba san bane ba zai iya ba la halal illa ma ahalla in ka samu a lita bi an ce maka kaza kaza ki kuma ka hadi kai kuma da ba ta bukti ka san hadi ne ba ina ga nan kuma sai a tura ba rauni ke nan mutum ko ya take ke ya Allah wala dina illa ma shara'a wala dina ba addini sai abinda Allah ya shar'anta ko abinda Allah sallallahu alaihi wasallam wala dina illa ma shara'a to ga kake nan duk abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi to shi din ne kawai zai Allah saka wa mana alimi daurawa zaki magana shi na adabul mufrad da dan koyi zaki mai ga zan mai tambaya wai saki uku a saki daya to saki uku ne ko saki daya ne shi eh a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saki uku ko ana tafin saki daya ne kuma dora da maslaha babu lege man dauko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce mutane da dama suna dukan su wai sun take malikiya yace an sake din babu yanzu an sake din ku din ba saba malikiya kuke yace sun daddara matsalolin da dari biyu duka sunnoni ne amma kuma ba a bin su yace kuma ai ku ne asalin ma malikawa saboda me suna bin mazhaban malik kuma suna bin aqidar imam malik aqida san sai imam malik ta alu sunna su kuma za su dauki fiqhu ne kawai ne imam malik amma aqida kuma na ash'ari to wai ba sai asali ma ba malik ba bane to kaga kenan wala dina illa ma shara'a babu addini sai abinda Allah ya shar'anta sai abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta wa kullu shay'in akhbara bihi fa huwa haqqun duk abinda Allah sallallahu alaihi wasallam fada gaskiya ne وصدقون حق تبذني وصدقون جزياني لا كذب فيه باب كياتي ولا خلفة لأن باب تابعه كما قال تعالى وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا كلمة فهل في كتابك جزيان هم عدل أي صدقا في الأخبار wajen maganganu za ka samu gaskiyan gaskiya ne wa adilan fil awamir wan nawahi zan kuma tsaka tsaki ne wajen umarni da hali adalci ki gake falamma akmala dina tunda Allah bai yi maka baka shi kamar addini falamma akmala dina lahu tunda Allah ya cika mana addini tammatin ni'matu alayhi sai ni mace ka tace ta shi gake
لأن الإيمان بكر ولهذا قال اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا أي فرضوه أنتم لأنفسكم وذلك كما يدعي ولله الإسلام شيني الدين غريب فإنه الدين الذي رضيه الله وأحبه شيني الدين إن الله يدعي شكم كثير وبعث به أفضل رسله الكرام kuma Allah ya turo manzanni da wannan musulunci kaga sai afdalami rusul ba rasul bace kaga kenan annabawa suka gabaci akan sallallahu alaihi wasallam duka da bai suka zo da shi da addini islam ne da wannan maka gane ma aka duba kito shi annabawa duka aka samu suna kira zuwa ga musulunci Allah ya ce cewa kitta annabi ibrahim rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka kada ke ran cewa annabi ibrahim ciwaye muslim kuma yazo da islam daga cikin jikokin annabi ibrahim shi da annabi isma'il annabi yusuf ki tawaffani musliman wa ahdini bil salihin Allah bai fara faɗa yake cewa in qalil lam kuntu fi hada'il khabar yaqub al maut in qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa isma'il wa ishaq ilahan wahida ونحن له مسلمون هذا جدا في الدول الإسلامية فدوما النبي سليمان ليروج وفيك الله في رؤيا في ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين فلولا كان تلك الدول الإسلامية وأنزل به أشرف الكتب لأنه كما حدث أن الله يجمع ربك يتوقع ده مسلم جنسي أن الله يجمع ربك يتوقع ده مسلم كلمة لسابه في القرآن هذه الآية نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع وأن آية الله يتوكل بعد صلى الله عليه وسلم لكن بمقانا يوم عرفة رانا عرفة هم يداتي رانا الجمعة ففي الصحيحين من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رجلا من اليهود قال له يا أمير المؤمنين ونبقى يهودي في ذكيه يسكت ويا أمير المؤمنين آية في كتابكم تقرؤونها wata aya ce a littafin ku daga ke zuwa littafin shi bane law alaina ma'shar al-yahud nazalat wa inna wannan aya an saukar da ita akan su yahudawa ne latakhadna zalika al-yawm 'ida daga addinin yahudi ke nan san zuciya kawai wa inna kawai ku ne ko addini ya ce ko ba addini kawai za ku dauki ranar da ranar idi won kan mutunta mu ma haka zaka samu wajen su kawai rana za ce ranan kaza za a dauke shi ranan kaza kawai sai a ji ana tashin ruhiya to kaga shi an yi kamar cecceniya wal iyadu billah da yahudi to kuma to sai kawai sai a ce ranan kaza akwai biki iri kaza kuma a tashin ruhiya masha Allah ashe dabi'a ce da yahudawa Allah ya ce amma kai yanzu karka yi bauta ko idi ko menene sai idin da musulunci ya sanya maka idi biyu ko idi da ban san mun cewa idu kaza idu kaza idul fitri dai kaga ya fara da faki nan ko idul adha da hamza da kuma dal don ka samu wani haraji kuma da ban idu kaman m kaga mimun to kai ma ka san wannan ba da musulunci ba amma kaga da bai miki gidi da ta khadna zalika al-yawm 'ida sai Umar yake tambaye ayu aya wace aya kenan ashe yauda din da take suna karanta Qur'ani kuma hadda mun suna karanta dan dai su gidi dai kawai kuma shi kuma haka da kuma ne da kikin bayani ya zai ya program a kuma na yadawa har misali wani malami a Kano kuma yana shi bai yahuda kariyar sakin ne zai karanta aya daidai zai karanta hadisi daidai shi kuma wanda yake interpreting abin da yake faɗa ka ji ka gani ko sai baya iya karanta hadisin daidai kamar yadda wannan ya karanta baya iya karantawa kuma zai ta fankama wai shine wani ba baya iya karanta billahi ladhi la ilaha illa huwa baya iya karanta shi in yi zuwa kuma sai abin ya haka kai sai kara da hausa duka da irin wannan bai kamata wai a zohar ana nuna wa mutane wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya san da yake cikin internet
ya tattaro ya tattaro shi buhoni to shi kuma wannan kuma zai ce kaji abin da ake faɗa wai kun yi abin da wannan yake faɗa kaza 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 wai yana raddi ga wahabiyawa yana raddi ga suwaye da suwaye to kada yin wannan karatun Allah mu ta a ji tsoron Allah kai ka zaman sanadiyyan ya tafi fitina dan wannan fitina ce ba mutane da dama za su rubutu da wannan shugabanni kuma da yahuda da suna karanta qur'ani kuma hanyar domin kake karatun wancan mutumin zaka kallalle ba sunan zauna sun yi karatu zai shiga ma din sayi bukhari don ba na kaza don ba na kaza hadisi na kaza ya cika ro da hadisi na kaza to ga wannan hadisan baka kai wa makalidan hadisi ba ba za ka taba gane yau shi bai tun kuma kadan kan hadisi ne shi zai shi ma bai gane ko kuma da ya gane amma da gangan yake so yayi ya batar wannan aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan kaga bai yi ya kawo ayar correct ba wani gangada kawai Umar fi Umar radiyallahu anhu ce wa qad aradna dhalika al-yawm to ai na sabo ta rana ce wannan aya ce doka wal makan alladhi nazala fihi ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam da ranan kuma na san gurin da wal makan alladhi nazala fihi ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam aina annabi sallallahu alaihi wasallam yake na san gurin wa huwa qa'imun bi arafa yawm al-jum'ah annabi sallallahu alaihi wasallam yake arafa kuma ranan jumma'a Allah ya tabbata da shi to ga Allah duk ranan arafa tana yin girma sosai abu na biyu annabi yawm yaftur fihi al-'itq min an-nar amma kamar mutum ya hahaye ya zama da abu da kuma annabi yawm yaftur fihi al-'itq min an-nar rana ne da Allah yake yi wanda danci da launa ويباهي الله عز وجل بأهل الموقف الملائكة كما ألا ينا الفهري ونفسها لشوى التبتيلي ألا ينا الفهري نسوه الملائكة وكذا فلا لا يكتامه كهل شوى المنوري فما ألا يزا كاتي واكا دورنا عجراء فيا إن كنت نفي كيما ألا يفهري لك دو جاكي أماك الجنة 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 ففي صحيح مسلم من حديث أم المؤمنين فذكرنا قول مجيبون ni dai na ga uwa ta ce ummul mu'minina in kai mu'mini ne ka ga uwar ka ce amma kai ba mu'mini bane to ba za ka ga su Aisha uwa ce gare ka duk wani mu'mini a duniya ya ga su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa azwajuhu ummahatuhu kamar ka ga wanda bai ga su ba ya dauki wata aqida ta can to ga mai shi zai ce a Aisha kuma ka ta dai ba ya tini mata a'udhu billah أعوذ بالله قد أجاب كيش بلاي وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عام الدنيا ضرب ترانا بألا في أنت بعيد الأنشاء فيه دران عام تبقران الميمات يجوزي ألا لأقل جسد أبي بأول يجي جوانا سابا أجي كاما فارا لكما تدام أيضا سابا أنقان زلنا بيت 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 an tashi an tafi an tafi na wai bacci baccin hasara a kashi ne da ranar araba wai ana ƙara sallah kuma na tashi na wai kuma mutum yana cikakken lafiya kaga shine ni madani mabrur fi hima ka biyu min Allah as-sihhatu wal farah lokacin baka komai zauna kai ambatan Allah ka kama ba fara ba ma wanda ka kama aljannoni aljannoni da falaloli kamar da samun mutum ba bai da hukumar yau manda kudi ne ake rabawa ba wanda zai tashi a ce za a raba 500,000 an yi saukin misali kujerar aikin hajji 700,800 zuwa miliyan hajji guduri da komai da komai to zai mai sauki za a ba ka 500,000 waye zai tashi ne jama'a to ga ka bar duki rubar da ya tafi ne والآخرة خير وأبقى وإنه لا يدنو يؤلى إلى قصد جوعا ثم يباهي بهم الملائكة لئلا يلفح لي الملائكة لئلفح لي وإن الباينا يقول الملائكة يقول ما أراد هؤلاء ولم يسكروا سنة نماني أي أن أسنوا سنة نمكا فرقا وروى الإمام أحمد عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول أن صلى الله عليه وسلم إن الله يباهي ملائكته ألا إلى الفهر يباهي برملائكه عشية عرفة
a yammacin Arafa bi ahli Arafa da su wanda suka halarci Arafa din nan Allah ya da alfahari da su wajen malaiku wa yaqulu unzuru ila ibadi kaga Allah ya danganta kadare shi ma babban balala ne unzuru ila ibadi kaga da Allah ya zama gantuwa cewa su bayi shi ne su ma sun gantu su ma bayi waye wannan duk girman mutum duk rawani shi duk dai ma rawani shi a ranar da ka samu ba dama bai ita ya sa rawani ba kariya ne mun ji sama ne kariya ne kariya ne duk sarautar shi bai ita ya sa ko zai yayi bai sa bai ita ba to ya san duk shi waye kenan bawan Allah ne unzuru ila ibadi atawmi shu'atan ghubara sun zo mun in an ce shu'atan shine dabi mai ashi'ata mai cikwikwiye gashi gubaran kuma sun zo mun kura da kura ga zunan kutu-kutu to dan Allah yana alfahari da wannan kaga kenan mutum ya tsantsantar da kai sai Allah ya ɗauka shi ne wa rawa an anas amma kaman nan bilaba zai zama wa ruya an anas annahu qala wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam bi arafat anna sallallahu alaihi wa sallam arafa wa qad kanat ash-shamsu an taquba kuma tarana ta kuma da bani ya ni an san kuma fa qala sallallahu alaihi wa sallam ya bilal anzik li an-nas ya bilal ka ce mutane su shu fa qama bilal fa qala anzitu li rasulillah sallallahu alaihi wa sallam ba wani ganda in an ce manzon Allah an gama kawai anzitu li rasulillah sallallahu alaihi wa sallam mu ba ma ya ce li rasul anzitu lillahi ba za a ce amma ina zai kawo a cigaba da suru anzitu lillahi musamman a ce ana wani gagarin wa'azi ko manyan malamai sun zo to yana yi ala rafa yana kafafan karatun qur'ani mutane suna da kafafan su anzitu lillahi ina to wallahi anzitu li hadithi rasulillah ina to kaga rashin imani shi yake kawo ne amma ka yi bari ka ji mu ne an fi duli rasulullah kawai fa an zatanna sak ku yi shiru ga manzo Allah zai magana kawai shi ne sai sa bai da bai ke ne wannan ka gwada wani shi da baka ji misali kana taron ABC an fi duli ba ga horai kana sai kuma sake yi mu eh a dukkan ai shirun kuma sai a sake ana gani shi kuma sai a fara iyu amma sai bai ba su ta ta wurin an ji an rubu ne rasulullahi ko as-sunnah ga don ta ce ma'shara an-nas atani jibril alayhi salam alifa fa aqra'ani min rabbi salam shi ya kuta ran mutane da suna zunan ne mala'ika jibril zo guri na fa aqra'ani min rabbi salam yace Allah yana mun sallama Allah ya da mabannin Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dai wannan mutane yin tsarau ne a duniya in tsarau ne wanda Allah ya ce mu sallama to ga nake nan za ka aiko ba ce dan Allah kace ina gaishe ku sosai sosai ku mun gaisuwa da fatan alheri a kace ina mu sallama da fatan alheri wa qala yake ji wa saqon inna Allah azza wa jalla ghafara li ahli arafa Allah ya gafarta wa ahli arafa Allah ya gafarta na gafara li ahli arafat wa ahli al-mash'ar wanda suka halarci mash'ar al-haram mana muzdalifa ke kaga da man daga arafa ne zai muzdalifa fa idza aqamtum min arafat fadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram wa damina anhum at-tabi'at in bi abubuwan da ake bin su da ba su suka na laifuka gurin Allah kawai Allah ya yi فقال عمر بن الخطاب فقال يا رسول الله لنا خاصة ونام لك يا رسول الله موسى حبيب قال هذا لكم ولمن أتى من بعدكم إلى يوم القيامة ونحن هو القيامة هكذا وقال لا شك هذا الشبر بضم فللاني بضم فللاني بسيها لكي عرفا يقول لكي مشعر الحرام أما فتح هذا التواضع تارد الإخلاق فقال عمر بن الخطاب كثر خير الله وطاعه
lalle alherin Allah ya yawaita kuma ya zama dadadde masha Allah bi dadi to wannan abu da biyu ke da sauku annabi ya mahu yukaffiru salatai azumin arafa lalle kai kokari kar azumin arafa yazo kuma wanda ke yau jajibe ran sallah za ka yi tsin nama nama ta nan duniya bana ta hakuri ke cikin lahira ba wa fawajiha min ma yatayyabu wa la min tayyib saka min ma yatayyabu in ka ji bi ma sai wace ka zaba amma nan ka zaba guda ɗaya ce kuma ka rana ka sani ko ta gida ce ba daga naman da akwai tauri ko sai ka ci za ka yi sai wannan ya fi shafan yara da bada to ba ta ji ko ra Allah sai ku sani mutaka wannan azumin kar ya wuce ni kar ya wuce ka fi sahih muslim min hadith abi qatada al-ansari anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qulila أنت في أنه صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة أدمرنا عرفة أما كان أن فلا لو كما بأسوني لا بسامي وموني لا بسام رشاء الله لذلك من صحبتي بني بأسونا بني قولتي كسي عرفة أدم وأنت إذا مقلل نامني قال أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها والسنة التي بعدها لذلك إذا لم لا نقول أن لا إذا ما أدم zai kankare maka kurakurai shekara biyu shekarar da ta gaba shi wannan shekarar yanzu muna 1436 to kaga 1435 kenan sannan kuma wasana tallafi ba'adau da kuma shekarar da ke baya mana bayan wancan shekarar ke bayan 1435 to wanda take bayan 1435 wasana tallafi ba'adau wanda take bayan 1435 shi ne 1436 a wani lafazin ke yi kafin sanar da maziya walbaziya maziya da yake da suke baya wanda ta wuce 1435 to albaziya wanda ta sanyi sauran duk da muna ranar arafa tara ga wata to shekarar gaba ne ta tsare kwana 20 ne ko 21 to ka gani abin da ake nufi a nan ba da ce mana annabi ya kawo yi kafin sanar da yi to yanzu nan da kwanaki kaɗan yi Allah za ka ga yawan arafa ya rusu وكنا قد قلت أن خير الدعاء دعاء يوم عرفة نفي في كير الدعاء الدعاء على عرفة ففي سورة الترمذي من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده وأن الجد مشير عبد الله بن عامر بن الأعرج لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الدعاء دعاء يوم عرفة نفي في كير الدعاء دنيا الدعاء على عرفة كان يكيد ما نذر ليلة النبي خير الدعاء دعاء يوم عرفة وقبل أن لك ذاك الدعاء عرفة بإذن الله تعالى الله في إيمان وكفى دي أبدا ومك خاو أجعية جامعة أدو إذا سكتتلو مك ألهير الدنيا للاهيرة وميرو من أدو يزينا مزل الله ومين دينا واني تزيز سيعي أتكي جني هل دون من شيء تبكي بأي من جون أبدا نكيو نكيو تمام كاين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إنك كاين الله مما يسألك من الخير كله عاجله وآجله معلم منه ما لم أعلم وأعوذ من الشر كله توكي وانا أجوان كون بين قومي أجلك كون بين قومي اللهم أصلح لي ديني الذي هو إسمة أمري وأصلح لي دنياي التي كانت دنياي لأن فرقاً تزوغ الجنة وأصلح لي آخرة التي فيها معاجي تنظر كوما لكم إن شاء الله كي كون لك تكيت ما إذا بشيك ذلك جيبا وما وقيم ما قلت بك أنك ربنا آتنا شكنا أقول أقول لك ربنا آتنا وقيم ما قلت أنا والنبيون من قبلي كذا شكو ما كنا رانا عرفة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير to kaga musamman rana arafa sai na koshi da la ilaha illallah ka tayi sai ka koshi har yunwa ma kaji ba ka jin yunwa kawai su kana shauki mai la ilaha illallah wahdahu la sharika la amma da sai ba wan Allah ba sai wan Allah ya ga to ba shehu islam ibn taymiya yana zama ya ta'abbatan Allah har kudan azala kai wai wai ya yi tul kai wai ce hadihi wadwati wanda kike ku bado na yi wannan shi ne breakfast dina kamar dan kayan ciki da mu ne farfesu ne wannan shi ne farfesu na su ba yawan farfesu
sai bai sun bawai farfe su laula atagadda sakatar kuwati wallahi da bai wannan zikirin ba ran samu karfi ba kuma ga ranar arafa lalle mu koshi da la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir aqalla min kuzala amsali kasada mu iri na yin ku dai to dai ni ku dai ku ku dai biyar to kada kai kan ka gajiri dan kai ta wazarin duk da ma azumi yake me na gaje ka ci da kuma kuma kawai ka rubuci masallaci daga nan zuwa karfe 9 zuwa karfe 10 idan kai kara zuwa sha ne ko kuma dai kai ta zanti kai zuwa sallah ta amma ne bibi ne ma gurin Allah ba ko ka zama kuma ki kira ko ita ce addu'a rana arafa to kaga in dai kana neman alkhairi gurin Allah ga ranar kana da zuwa jage bi iznillahi ta'ala amma kafin ka dage din ka cika condition ka karba addu'a yau ka cika insha Allah ka roki Allah ka dage shikenan Allah mai himma da kuka ne amsa kin da Allah da yi ba ka da ka